kayan aiki ne suke yi, kai me kike yi? A baki dawa, a baki dutsen nika. Shi kakata ta yi, shi maka gani. Ni ko injin nika ba na so, saboda kullum masu injin nika suna can suna washin haƙori. Wallahi haƙoran da suka kakkare waye cinye su, kai ka cinye su. Yasa kowa ciwon koda, ka je Maiduguri, ka je Yobe, ka je Fataskum, ka je inda ake ciwon koda mutane na mutuwa. Ka zo ka gani, odoji ke mutuwa. Na protect kowa na property. Wallahi ibtila'i ne fa. In ka shiga wannan bala'in wani ya sai da gidan shi. Ban san yau matan da suka sayar da duka kayan ɗakin su ba su dan su warke. Wasu mazan sun sage su. Koda ta kumbura an rasa yadda za a da ita. Kuma dalili shine kai ne kace sai ka ci injin nika, ba za ka sa dutse ba. Alkama, dawa, la ilaha, ban san wuce dawan nan fa. Antocyanin derivative da ke ciki shine babban sinadarin ke cikin dawa. A cikin abubuwan da muke da sunan kusa da dawa da inibi da apple su kaɗai ke da anthocyanin, wanda ke cikin dawa ya fi kowane daraja saboda shi is stable. Dawa ko ruwa bai kai ba ita za ta kai. Dawa tana da kuzari da ƙarfi a gona, tana da kuzari da ƙarfi a tukunya, tana da kuzari da ƙarfi a jikinmu. Komai akwai a ciki, komai Allah sa. Da ban ga dawa da gero da alkama ba zan ce to wannan rayuwar Allah da ya ba mu ita ko accident ne, kuskure ne muka samu kanmu a rayuwa. Amma da na ga dawa alkama gero sai na ce to deliberately